나가야 마 하체 나가지 기니 아이고 너무 타느냐고 안다데 이사 이야 남아 살라치 다음 Assalamu alaikum. Limamin masallaci malam dan hajiya barai kuwa nan garin gaba ɗaya in kudi ne alhaji kanu da alhaji ni mu amma idan maganar masallaci ce to shine ma ni ne malam hajiya Allahu akbar malam dan hajiya ni ne to wannan da shinkafa da taliya da mai da dan wani abu gashi a sama Allahu akbar alhaji Faruku Yabo yariman ya bane yace a kawo maka alhaji Faruku Yabo yariman Yabo shi yace a kawo min wani sakon ai alheri gado yayi mun je daurawa da aka ce mana duk gaba ɗaya wanda zai daurawa nan ba wanda bai samu shinkafa da taliya da man gyada ba gashi ni ma na gani Allah saka mashi alheri abin da duk yake nema na alheri a wannan jaha ta mu ta Sokoto Allah ya bashi kuma ina tabbatar ma kome in dai ba ran da abin da fi karfin mu bane mu a shirye muke gaba ɗaya mu rankata kawai a matsayin liman mutanen garin na ji magana ta ina ce a gaba za a kowa ruga da kuka ya yi gabas ina ce kai ku zo mu yamma za a kowa ruga da kuka na yamma saboda haka mun ba yanda ya dauki amana ya ba mu alheri ya mana kuma da ku amana ku kawo Allah saka muku alheri amin Allah ba ku lada isar da sako amin nagode kuma Allah ya taimake ka ban tarin lumfashin ka ba alhaji Faruku Yabo yariman Yabo dan mutanen Yabo idan ya je gurin daurin aure idan mutun sun fi 2000 na gurin daurin auren nan kaf sai ya bi sai da shinkafa da taliya da mai da dan wani abu irin wannan ka idan radin suna ije alhaji Faruku Yabo mutum in sun fi 2000 zai ce ku rufe kofa ko ya samu idan masallaci kuka shiga yin sallah ana idan da sallah azhar irin wannan zai yi la'asar irin wannan zai magariba irin wannan zai isha zai irin wannan zai asuba zai irin wannan zai alhaji Faruku Yabo sai da ya maida ya bada kujera Saudiya ta kasar rabon gyada kai Allahu akbar kadan ne daga aikin sa kadan daga cikin aikin sa lami albarka alhaji Faruku Yabo yariman Yabo dan mutanen Yabo kama daga kan yara ya kame ya sasa a makaranta yan makaranta a biya musu registration makarantu ya gina uku masana'antu ya gina makabartu ya siya ya bayar masallatai a gyara ya gina wasu a takaice ya gina masallatai da jahar nan tamu ta Sokoto da wajen jahar nan namu na Sokoto ba a san adadi ba to wannan masallaci na kuma in ya san da shi sai da takai ta kawo alhaji Faruku ya baya riban Yabo dan mutanen Yabo idan yana tafiya a maimakon tafiyar mutum ka dinga jin tap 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 shi sai dai ka jena ayi alheri shine sound din tafiyar alhaji Faruku Yabo yariman Yabo dan mutanen Yabo idan yana bacci shi lumfashinsa a maimakon munshari sai dai ka jena a basu tsabar alheri ka san wani in yana bacci gurnani to a shi ina he dai a basu nagode ba za ka jena bacci Allah saka alheri nagode ba kuma nagode ba kuma ka taimaka min Allah dan yanzu zai ce namu ne wannan eh haka wanda ka taimaka min kura ma akan kai gida shi ma na akwai nashi yana mota ina shi ko sai zaman ko nashi ne ya zama masallaci ni kuma na amsa ne liman na kai wannan gida ai abin ka san ni ne ko wani ka mamma ba wani alhaji Faruku Yabo abin da ya koyar da mu yariman ya ba cha yi mana idan muka zo muka tarar da mutane sun fi 2000 kowa ya samu gaskiya ne yace kai a takaice ina kace na buraska nace gani nan ranka yade yace idan na karshe bai samu ba kai na buraska ka zauna a mazaunin shinkafa ina ras ni ya zauna a matsayin taliya barai Allah saka alheri kaka ni Allah saka alheri Allah mun gode Allah ga da mana shi Allah gafarta eh ban tarin lumfashin ka ba alhaji Faruku Yabo yariban Yabo lokacin da kafin na zo gidansa yadda ka san ka sa iskar bakin ka kai mun ho gaskiya ne in kife amma ban fi wata uku da komawa gidan ba da na koma kauyen mu sai yara suka dinga kama kuma tuna sun dauka cincin sakin fari ne nace kai kuma tuna ne gaskiya ke fadi nagode gaskiya ne Allah saka alheri yawa nagode a ce mai nagode Allahu akbar kai sai kamar in tafi gida ashe ba abin da kai
wannan bawan Allah riman yabo abinda duk yake nema Allah kafe shi sani ka kuma fi mu sani Allah ka bashi Allah ya maka albarka yariman yabo alkhairi ne a jahar Sanwa Faruku yabo alheri masha Allah na kara nace masha Allah yariman yabo alhamdulillah kai alkhairi ne a wannan jaha ta mu ta Sakkwato gaskiya ne Faruku yabo yariman yabo alkhairi ne a wannan jaha ta mu ta Sakkwato insha Allah